yara matasa yanzu kusan gaskiya su ne abin tausayi wa'anda za su fara rayuwarsu a yanzu, kuma ga yadda al'amura suke kasancewa. Menene kake hango masu wa'anda suke tasowa a yanzu a rayuwarsu? Ni wa'anda nake suke tasowa ina tausayinsu kuma ina neman gafararsu. Ina tausayinsu kuma ina neman gafararsu, su yafe mana. Mun cuce su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ka iyayenmu da kakanninmu sun gina mu, mu kuma muna rusa su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin da muka yi primary, ko dan ka je ka karya a makaranta za ka ji, ko dan ka je ka karɓi madara da za a baka a primary za ka ji. Ban san sayan exercise ku ba har na gama primary. In fact, in ka je karɓa, in malamin ya yi mistake ya baka bai yaga na tsohon naka ba, ma za ka iya komawa ka sake baka. Yau kuma su ne muka zo, ba wai mu ba su ilimin ba ma. Su je makarantar su sha ƙurar ba malami ana ta wayan ma, su dawo gidansu ya gagara. Sai a je a sace su a makaranta, don Allah ba mu zalunce su ba. Ai mun zalunci 'ya'yanmu, domin ba gobe ana yaran Najeriya ba su da gobe. Gaskiyar magana, duk wanda ya ce maka yaran Najeriya musamman 'ya'yan arewa suna da gobe, ya yaudar kanshi. Wane irin saiki kake tsammani suke ɗauke da shi yaran da aka ɗebe su aka je su kai wata da watanni a jeji suna kwana a waje? Wane irin tunani za su dawo da shi? Wannan psychological trauma ɗin kana tsammanin shi kenan da an dawo da su ga wani wata yaudara, wai sai a je yanzu na ga sun ɗan rage, wai sai a je wai ana biki, wai an karɓo su abun kunya, wai har shugaban ƙasa ya karɓo, wai an karɓo su, an karɓo su wa? Ina ƙwaƙwalwarsu? Dole mu yi tunani a kan wannan yanayin fa da muke ciki. Bala'i ne mummuna a ƙasar nan. Wataƙila lokacin da yawa daga cikinmu mun mutu lokacin da za su zama mutane. To amma wasu suna nan. Wasu kuma kafin mu mutun, abin da aka shuka musu a ƙwaƙwalwarsu, wani fa an shuka masa tunanin shi ma sai ya rama. Ya kamata mutane su san wannan. Yaran da yarinyar da aka ɗauke ta aka kai ta jeji, aka yi mata tsiya, aka yi kaza da kaza, aka dawo da ita, wataƙila wata an nuna mata sai tunanin sai ta rama. To ba san ta girma me za ta yi ba.